furta ba, daga fuska aka zayyana ba a kasa fahimta ba. Zancen soyayya batun lamari babba, shi alƙawari bai kamata a saba ba. Rayuwa ba soyayya ruhin bai saba ba. So alƙairi ne kuma sannan sirri ne. Bayanaina mai hankali yake ganewa, karatuna sai da ilimi ake fassarawa. Profeso albasuna ban boye ba, na Madina wasu ke kira ina amsawa. Yau da gobe mun sani tana hannun tabara, kada ku sake ku rayuwar da ba ziyara. Magana irin ta shehin nan da bai da tsara, Sharif Yushahu na zariyan da yayi zarra. Yau na faɗa gobe ma dole in ƙara, ni ne Alibos na Madinatin Rasulu. Muhammad ya khairal bariyatu kulliya, ataitu kabi da'wati arju hijabiya. Ya rabbi ya rabba wa habibi nabiyya, litaqribani minhu arahu biyawmiya. Akunu min al-qudam kulli wa juz'iya, biyawmi wa layli bal badani kulliya. Akunu min al-mundahi minhu bikulliya, wa hatta afuq laqarna minni bimadhiya. Arani min al-mundahi fardan bi asriya, wa la yujadu fi shiri shakhsun khamishliya. Wa tafta kulli abwabaha khairat kulliya, li'akrima khairal khalqi bil mal kulliya. Wa ad'uka ya rabbi bijahi nabiyya, wa taj'alani fi dar shukri kulliya. Ziyarat khairil khalqi fi shahr kulliya, wa hatta arahu wa kulli yawmin wa layliya. Binawmi wa yaqzati arahu بعينها, يكلمني من أمري والنحو كليا. حبيبي سفيري سيدي وشفيئي، وأرجو إجابة الدعاء يا ربي. بجاه نبي الهاكم بك ربي، يا ربي يا رباه يا رب سليا على